Assalamu alaikum jama'a masoya magoya baya masu bibiyan mutum muna tatata. Sunana Abubakar ke tsari wanda kuka sani da jajaye a cikin a duniya, raga a fim ɗin sanda, jaka busa a fim ɗin shakundin ƙaura na cikin jikokin mai gari state. Ina tallata muku wata shahararriyar waƙa wadda Mr. UK ya yi ta mai suna sai ka jira, sai an jira fa jiran jira duk jira sai kun jira wallahi. Wani ɗaya ne kuma kayan Allah ne, shi ya ba mu shi zai karɓa ba zai bil adama ba. Da haka masoyanmu na faɗin duniya ku je ku saurari wannan waƙa ku samu fikirar da wannan shahararren mawaƙin da ya yi ta. Wannan mawaƙi dai yana zaune a garin Abuja. Magana a bakin mai ita za ta fi daɗi. Ina nan Dubai insha Allah. Zan sake sabuwar waƙa ta mai suna sai ka kai. In baka kai ba ma ba ka iya jin ta ba. Sai kin kai sai kin jira baban ku iyayen ku da sai